Menene hasarin amfani da mai a soya abu yau, a soya abu gobe, a soya abu jibi? Kullum ana amfani da mai guda ɗaya ana soya abu. Akwai hasari sosai don in ana amfani da mai guda ɗaya a dinga soya abu zai iya fidda waɗansu sinadarai masu illa sosai. Na lura cewa mutane da yawa ko a gida ko kuma a wurin sayar da abu ana amfani da mai ɗaya shi ake soya abu kullum ba a canjawa. Wannan abin da ake yi yana sa lafiyar mutane da yawa cikin babban hatsari. Muddin kana amfani da mai ɗaya ne kullum kana soya abu da shi yana fitar da waɗansu sinadarai masu illa kamar wanda ake kira polycyclic aromatic hydrocarbons, kamar aldehydes da kuma free radicals. Wa'annan sinadarai suna da matukan illa ga rayuwar mutane, ga lafiyarsu. So kowane lokaci in kana amfani da man da ka riga ka yi amfani da shi ka soya abu, wayannan abubuwan sai karuwa suke yi. To me hasarin amfani da wayannan abubuwan? Na ɗaya shine suna sa hasarin ciwon zuciya, suna iya dameji ma hanta da kwakwalwa. Banda haka kuma suna iya sa mutum a hasarin samun kansa, kamar colorectal cancer kenan da sauran kansa. So yaya mutum zai iya gane cewa wannan mai da yake amfani da shi ya soya abu ya ɓaci? Muddin kana amfani da mai kana soya abubuwa kuma ka lura cewa yanzu mai ɗin ya yi bacci, alama ne cewa ya ɓaci, ya kamata kar ka yi amfani da wancan mai ɗin. Banda haka kuma in ka lura cewa mai ɗin yana wari, alama ne mai ɗin ya ɓaci, ya kamata kar ka yi amfani da mai ɗin. Banda haka kuma in ka lura cewa kana sa a wuta sai ka ga mai ɗin yana kumfa, wato yana kumfa da wuri kenan, alama ne mai ɗin ya ɓaci. Banda haka kuma in ka lura cewa mai ɗin ya yi gwiɓi sosai, alama ne wancan mai ɗin ya ɓaci, bai kamata ka yi amfani da shi ba. To yaya za ku kare kanku? Na ɗaya shine in za ka yi amfani da mai ka soya abu kar ya wuce sau 2 zuwa 3. Bayan haka kar ka sake amfani da shi. Bayan ka yi amfani da mai ka soya abu, ka tabbatar cewa ka tace sauran abubuwan da ka soya da suke cikin mai ɗin, ka tace su ka zubar da su don kar su kasance a cikin mai ɗin. In za a soya abu da zafi ne sosai, a tabbatar yi amfani da mai wanda baya kumfa da wuri, kamar avocado oil, kamar ita peanut oil wato pure man gyaɗa. Banda haka kuma kamar mai daga waken soya. Wannan bidiyon ga mata ne wanda suke dahuwa a gida, banda haka kuma ga masu kasuwanci wanda suke soya abu. Ku tabbatar kun yi amfani da mai da zai kare lafiyar mutane, ba wanda zai kawo musu illa ba.